Yoda lesoda albarka mu tabbata ran kulmarganta ga deso za kyau jama kulu. Deso za kyau jama kuna riye ka nan kan iri zamkin kyau iri kwanda da gina. Iri kyau mono hunkuna kyawize da sanni zai da sura. Kyawize da sanni zai da sura. Dan mu bormu bai nan kan no iga ninara arfi zai dan. Kalaran mahangan sanda yake ne ai mu kyau ai ma sanni zai da kinarai bai harugu kwai gurfa kasuban jabba tumbulaje marinye tera musoro fula dara hanga kwarbai jinda hiri aima a o e i u tu yangai bai he e faraha ha a hi i ho o kyawize he ha hi ho sanni zai ha faraha karaha hayango ho soho hihim hiyan heni heko hu sura bankarai da kuran ginai da yimi lokolu tunengo fondara alihe bero gagane amade ingase bankarai bero ne ase halanga makwai kwalhabu alzuma hane ali dinga bere tun ko ha kwara ga kwai ga kwalhabonwa ade alise kwai da muduniyan hargu kwai da tamu ne no rigin hunkun kyo gayi aran hunkun kyo kun kwa usana da mu kambura kulga bai dalaji pasto kadilon ko chabe eno ko ne elme kandaran se sigitagi aina ran nambani wo bani